Zubai da aka yi. Ba na gaya miki ki daina zuwa ofis ina bane. Ya madam, matukar zan kira ka a waya ba za ka dauka ba. Ba zan fasa zuwa ofis din nan naka ba, ko ba ka bane ba ni ba. Kwarai da gaske. Ina wuni ya madam? Hanifa, ba ki gaishe shi ba. To ai gani ne kamar baya maraba da zuwa mu, sai ka ce ya ga wasu dodanni. Kina ji? Zubai da abin da nake so da ke shine yanzu ina ofis kuma lokacin tashi na yi. Da Allah da Annabi ki je za mu yi magana. Daman zuwa ne in gaya maka wani labari. Ce na yi mafarki an ɗaura mana aure ni da kai. Kuma na tabbata insha Allah mafarkin nan zai tabbata. Kuma wai ka san waye ɗaura mana aure? Yaya Kabir. Allah sarki Yaya Kabir yana so ya ga na ya aure. Allah ya ji kanshi. Allah ya ji kan Kabir. Amin. Amma Zubaida ba tun yau na sha gaya miki gaskiya babu zancen aure tsakaninmu. Haba yaya madan bai kamata ka ce haka ba. Ni wallahi ko a tarihin fina-finan Indiya na soyayya ban taba jin irin soyayyar ku ba. Sannan kuma yaya madan idan ka taimaka ka aure Zubaida, Yaya Kabir da ya rasu ai ko shi ma labari ya riske shi zai ji daɗi. Okay, abin da nake so da yanzu ku je zan zo in same ki, dama akwai magana da nake so mi da baba. Ko ka ce za ka zo ba zuwa kake yi ba. Wannan karan zan zo. To yaushe? Ba zan da iya sami kirana ba yanzu, amma tun da na ce miki zan zo. To sai mu je kai mana lift ko? Ko Anita? Kwarai da gaske.